Barka ku da zuwa tashar Binlawal TV. A yau dai za mu koya muku yadda za ku yi leɓen ku ya koma kamar na bature a sauƙaƙe da wasu abubuwa guda uku. To, kafin dai mu shiga bidiyon, muna ku yi mana subscribe a channel ɗinmu domin idan mun ɗaura na gaba a sanar da ku nan take ba tare da ɓata lokaci ba. To, a yau dai abubuwan da za a yi amfani da su shine kamar wannan, shine wanda ake kira burushi, wanda ba mai ƙarfi ba, sai kuma wannan da kuke gani shine makle ɗinmu, wannan kuma da kuke gani ita ce zuma. To kun ga dai abubuwa uku ɗin da za a yi amfani da su. Kaga idan ka ɗauko buroshin ka, sai ka ɗauko makilin ɗinka, sai ka ɗan matsa a buroshin ka. Barga ku manta cewa buroshin da za ku yi amfani da shi ba wai mai ƙarfi ba, wannan mai laushi-laushi. To bayan an matsa makilin a buroshin, sai ku ga cewa za a ɗebo zuma. Idan aka ɗebo zumar sai a zuba zumar a buroshin. Kun ga dai an haɗa ko? Kamar yadda aka sa makle a buroshin, haka ma aka sa zuma a buroshin. To bayan kun yi haka, sai ku kama gugawa a leɓen ku kaɗan-kaɗan, ba da ƙarfi ba, kaɗan-kaɗan kuna gugawa, kaɗan-kaɗan. Kana gugawa a tsawon minti 2. Insha Allah wannan leɓen naka da kaga yayi baki kamar tsohon ɗan taba, za ka ga cewa ya zo ya canza kala. Bayan kun goga, sai ku ɗan bar shi ya ɗan bushe. Idan bushe ku ɗan shashafe gefe. Bayan kun shashafe gefe, za ka ga cewa yanzu komai ya tsaya daidai. Kana ma iya fita da shi haka ba mai ganewa. Kaga ya canza kala ko? Kaga da baki ne amma yanzu ya zama kamar bature. To, mun gode da kallon wannan bidiyo, sai ku yi mana subscribe domin kallon na gaba. Mun gode sosai.